dinnan fafat ɗin mutane. Amma ai anan ba gidajen mutane. Ba gida anan. Ba gida. Yasa ni kwata-kwata bana hawa ma wani sayan guri a nan yanki. Ba da wani amfani sayan guri a nan. Amma ina ga karamin jirgi ne ko? Karamin jirgi ne ba mutane da yawa ciki ko? Amma shi ne da shi ka sanya buguta na fafilan da waye. Ni ina ciki na ji wani ƙara ya yi yawa. Ni na ga ma akwai wani filin ball na tsakiyan ko tun daga nan da ya yau kwanan nan ya kamata an ji Allah ya kiyaye mu an wannan Allah ya kiyaye tun a filin ball din ya kamata ya fadi. Tun a filin ball din ya kamata a ce Allah ya kiyaye. Mutane ba su san halin wannan hayakin ba. Wannan higa hayaki kansa a nan hika mutu. Ba wanda zai iya cewa don so da kan mu zo What's going on in Benin? Fred just crashed here now a few minutes ago. As you can see it. Yes. Private jet. You can see there.